a wannan harka a jihar Kano. Sannan ta yaba da wannan biki da aka shirya. Wakiliyarmu ta hukumar Asma'u Inuwa Mai ta rawaito mana cewa taron ya samu halartar manyan mutane da suka haɗar da sarkin dawakin tsakar gida Alhaji Abdullahi Lamida Sunusi da kuma Ahmad Garba Yusuf. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana ƙaddamar da wasu matakai daban-daban da za su zaburar da tattalin arzikin ƙasar nan da zummar shawo kan kuncin rayuwa da jama'ar ƙasar nan suka shiga sakamakon cire tallafin man fetur. Yayin da yake jawabi ga 'yan Najeriya a jiya a kafar talabijin, Tinubu ya ce cire tallafin mai ya zama wajibi duba da yadda wasu 'yan tsiradu ke amfana da shi yayin da akasarin jama'ar ƙasar nan ke shan bakar wahala. Shugaban ya ce a cikin watanni biyu da ya yi a karagar mulki, gwamnatinsa ta yi nasarar ceto sama da naira tiriliyan guda daga cikin makudan kudaden da aka zubawa a matsayin tallafin mai, wanda za a karkatar da su wajen bunƙasa harkar ilimi da harkokin kula da lafiya da kuma samar da kayayyakin more rayuwa. Tunan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta fitar da tan 200,000 na abinci daga rumbun waje, daga rumbun wajen gwamnati domin rabawa jama'ar ƙasa da nufin rage raɗaɗin cire tallafin man da ya haifar da tsadar rayuwa ga jama'a. Har ila yau shugaban ya kuma ba da umarnin fitar da tan 250,000 na takin zamani domin rabawa manoma tare da inganta iri domin tinkarar aikin noma da samar da abinci ga jama'a. Shugaban kasar ya kuma bayyana cewar gwamnatinsa ta ware naira biliyan 200 domin zuba biliyan 50 wajen bunƙasa noman masara da shinkafa da alkama da kuma rogo a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya kuma ce sun ware naira biliyan 100 domin sayan motocin safa-safa guda 3,000 da za a raba su a ƙananan hukumomi 774 domin bunƙasa sufurin jama'a. Ya ƙara da cewa yana sane da halin da jama'a suke ciki sakamakon mawuyacin hali da suka shiga na cire tallafin man fetur, inda ya ce wajibi domin fitar da Najeriya daga cikin duhun da ta samu kanta a ciki dole ne a san hanyoyin da za a bi wajen ganin an magance wannan lamari. To labaran dai kuke saurara daga nan mita 93 Express Radio don kuka saurara, ga kuma kashi na biyu zai dora. Ƙungiyar kwadago ta bayyana shakku kan sai hancin sa hannun shugaban ƙasa Bola Tinubu na yada shirye-shiryen shirye-shiryen da ake yi ga 'yan Najeriya domin dakile illolin manufofin gwamnatinsa ga ƙasa. Ƙungiyar kwadagon ta sha alwashin ci gaba da zanga-zanga da take shirin yi na cire tallafin man fetur, inda ta ce dole ne a yi wannan zanga-zanga duba da irin mawuyacin hali da 'yan ƙasar nan suka tsinci kansu. 'Yan Najeriya bana ya ƙara da cewa hukumar ta ƙara da cewa mutukar 'yan Najeriya suka ci gaba da fama da shan wannan wahala, to hakan zai kasance abin da ba mai daɗi ba, domin illolin da farashin canji da hauhawar farashin man fetur ke haifarwa tare da yin alkawarin shiga tsakani idan buƙatar hakan ta taso. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala taron kwamitin, shugaban ƙasa kan jin daɗin rayuwa da aka koma a fadar shugaban ƙasa da ake shirin yi domin inganta rayuwar 'yan Najeriya Abuja, shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya Joy Ajero ya ce shirin ma'aikatarsa na ci gaba da gudanar da zanga-zangar sai dai ya ce haƙƙi ne da ya rataya a wuyan jama'a domin ganin a wuyan jami'an tsaro na samar da tsaro domin gudanar da zanga-zangar don kare ma'aikatan da suke yin wannan zanga-zanga. Shugaban majalisar dattawa Goodwill Akpabio ya ce albashin 'yan majalisar dokokin kasar bai isa ba wajen biyan bukatunsu.
tare da mazaɓarsu. Akpabio ya bayyana haka a ranar Litinin da ta gabata yayin da yake bayar da gudunmawa da aka yi na ƙudiri don jam'iyyar NNPP mai wakiltar Kano ta Kudu. Abdulrahman Kawu Sumaila ya ɗauki nauyi kan buƙatar daƙile yajin aikin da ƙungiyar ƙwadagon Najeriya NLC ta shirya, domin sun ce za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an shawo kan irin matsaltsalin da ake fuskanta a wannan ƙasa. Ya ce da yawan buƙatu daga mazaɓu daban-daban da yake wakilta, majalisar dokoki ta ƙasa da kuma kuɗaɗen 'yan majalisar ke samu bai isa ba wajen biyan buƙatun da za su magance matsalolin al'umma. Akpabio ya amince da cewa duk da cewa wahalhalun da ke tattare da cire tallafin man fetur na da yawa, akwai buƙatar jama'a su ƙara haƙuri da gwamnati yayin da ake ɗaukar mataki na ganin an magance dukkan wasu wahalhalu da ake ciki. Nan kuma kwamitin amintattu na jami'ar Khalifa Isiyaka Rabi'u ya naɗa tsohon magatakardar hukumar tsara jarrabawa ta ƙasa NECO Farfesa Abdulrazak. Wannan na kunshe a wata sanarwa da kafar da ofishin sakataren gudanarwa na jami'ar Malam Yusuf Datti ya fitar, inda a cewar sanarwar Garba ya cancanci a naɗa shi a matsayin wannan kwamiti, duba da irin jajircewarsa da kuma irin da irin gudunmawa da yake bawa fannin ilimi ta fannoni da dama, inda hukumar makarantar ta ce an ɗora ƙwarya a kan gurbinta. To dai labaran kuke saurara daga nan mita 90.3 kuma